Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na mu tattauna a cikin wannan tasha ta mu ta Hausawan Libya, inda muke kawo muku baki wanda muke tattaunawa da su a cikin wannan ƙasa ta Libya don jin irin halin da suke ciki da kuma yanda aka yi suka zo wannan ƙasa ta mu ta Libya. Amma kafin sannan, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mai albarka ta Hausawan Libya, kada ka manta ka dangwala mana subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa a duk lokacin da muka dau sabon shiri. Insha Allah za mu sanar da ku biyo mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da sauraro, barkan mai babban bako mu ne muka maraba zuwa cikin wannan shiri na mai albarka. Marhaba. To babban bako, da farko masu kallo da sauraro za su ji cikakken sunanka. Sunana Sahibu Ahmadu. To malam Sahibu Ahmadu daga wata ƙasa kenan? Ƙasa Maraɗi, jamhuriyar Nijar. To masha Allah, barkanmu da zuwa cikin wannan shiri mai albarka malam Sahibu. Da farko malam Sahibu, ga ka a cikin wannan ƙasa ta Libya, shin ya aka yi ka samu kanka a Libya? To ƙasar Libya na dawo kuma. Ok, na fahimta, ba ma wannan shine zuwanka na farko ba kenan. Zuwa na galibi. To shin ya aka yi, ko ta ya aka yi ka Libya? Kamar yadda wasu ke faɗa, wasu zaka ji ya ce ta jirgi ya zo, wani ta mota, wani dai gashi, wani a babban mota, wani kwanansa da kai Libya aka yi ka zo Libya. Labari na taho farko da ba ko a hangar taho. To duk dai a ɗan takaice in ka haɗa ka ba mu duk ba masu raro za su ji kuma za su amfana, musamman waɗanda suke so su zo ita wannan ƙasa ta Libya. To ga mota ne. Na irin dai mota dai da ake zuwa Hilux ko kuma abin zuwan farko da na biyu duk a mota ka zo? Duk a mota ne gaskiya. To masha Allah, baka fuskanci kuma wani kalubale a cikin tahowar taka ba a hanya ko wani abu? To ta yamma dai daga nan zuwa gida. A koma kenan. A koma ba. An dai dan sami shi amma ba da dan kaɗan nan gaskiya. To kuma ga kawo sharing dai kusa baturi haka. Kasar irin karfan nasara dai kenan. Sai mota ta lalace a hanya. Sai mota ta lalace ku a hanya. Kwanan ku nawa kenan a hanya yayin koma? An koma kwanan mu, inda dai mota ta lalace mun kwanan mu biyu. To kuma ba ku fuskanci irin karancin abinci ko ruwan sha a hanya ba? Gaskiya masha Allah ba abin da dai muka samu karancin shi. To ina fahimta dai, wato a zuwan da kai dai lafiya lau kake tsallake dukkan wani sirari da ake fuskanta a wannan hanya ta Agadez zuwa Sabaha. To masha Allah malam Sahibu, a cikin wannan ƙasa ta Libya wani irin aiki kake ko wace sana'a kake? To gaskiya ni da farko dai aiki na da na kama ta wa'in zuwa wata farko mahataci ne. Mahata shine gurin da ake zuwa a dau masu aiki ke? Shine wurin da zaka zo aka zamana kana jiran Allah ka hau. To shikenan. To yanzu kuma wani aiki kake? Aikin wata kake kenan? Yanzu aikin wata ne. Aikin wata wani iri? Aikin haddadu ko wani iri da irin aikinsa, ko na shirika ko na masana ko wani? Aikin dai ne tuki dai ne haka. Ok, ba direban bugun mota ne ke, ni ma zan zo a samu min. Masha Allah malam Sahibu, yanzu ga ka a kasar Libya, wace matsala ko babban matsala kake fuskanta a wannan kasa, ko kuma wace matsala ka fuskanta ko kalubale? To gaskiya duk wanda ya zama Libya ba a cewa ba matsala, sai dai kawai dai ana hakuri da Larabu, ka san su Larabu akwai matsala gare su da. Wannan haka yake. Ana dai dan hakuri ne dai kawai. Kuma ba a samun matsalar kai aiki ba halashi ka ba a baka haƙƙin ka yadda ya kamata, ba wannan matsalar. Gaskiya ba. To masha Allah. To yanzu wani kira za ka yi wa mutane, musamman mutanen mu na gida Najeriya da sauran kasashe waɗanda suke kallon mu a cikin wannan tasha kuma suke son su? Wani kira za ka yi musu dangane da yayin da duk wanda ke son ya tafi nan Libya, in kan mai magana ka ce kaji ga matsalar Libya sai ce ayyana ba ma karan shi ne da yazo. Wannan haka ne. To alhamdulillah, baya ga kalubale da muka ji ka fuskanta, shin wace nasara za ka iya cewa alhamdulillah zuwan ka Libya ka samu wata gagarumar nasara? Ko nasarar da za ka iya gaya wa masu kallo da sauraro? To ba abin da aka gaskiya. Masha Allah, sai dai godiya kenan. Sai dai godiya. To ko malamin yana da aure da yaya ko kuma dai sai nan gaba? Sai dai nan gaba akwai aure. Masha Allah. To mune maka wato fatan alkhairi, Allah ya kama su albarka. To daga ƙarshe wani fata kake da shi wanda kake so zaka, ko sako da kake so zaka isarwa da mutane, musamman mutanen mu na gida? Ya kamata kafin ka taho ka san me take ciki. Wannan gaskiya ne. Ba ka ga wani abokin ka zo ya tura kuɗi ya sayi rubutu ya sayi wayewa ya ce kai ma sai ka taho ka tura ka haka nawa da sai. Wato dai na fahimta mutum da ya fara yin bincike kafin ya zo ita wannan ƙasa ta. Gaskiya mutum ya fara yin bincike kafin ya tafi.
to masha Allah. Amma in baka yi bincike ba ka tawo to ya zamto da duk abin da ka gani ga hanya to daga karshe a malam Sahibu wani fata kake da ita a cikin wannan tasha ta mai albarka? To fatan da nake mata Allah ya ɗaukaka wannan tasha ta mai suna Hausawa Libya. Masha Allah, to malam mun gode da wannan fatan alkhairi da kai mana. To duka dai wannan shirin bakacinsa kenan. Insha Allah ku ci gaba da dangula mana subscribing, sannan kuma ku ci gaba da danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da rahotanni da dumi-dumi dangane da halin da kasar Libya take ciki. Sannan kuma za ku iya samun mu a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma shafin TikTok da kuma Twitter. Dukkanin da sakonni da rahotanni da labaru suna cikin wannan. Mun gode, mu hada cikin wani sabon shirin.